Assalamu alaikum masoyana, sunana Hamisu Said Yusuf wanda kuka fi sani da Hamisu Breka Dogo. Yana mai muku albishir da sabon shiri mai suna Rayuwar Amina wanda za a dinga kawo muku shi daga tashar Hausa Top TV YouTube channel. Rayuwar Amina shiri ne mai dogon zango, bi ma'ana shiri ne da za a dinga kawo muku shi duk sati. Gaskiya ina shawartar ka mutanen masoyana da su garzaya a tashar Hausa Top TV domin kada ku ba su labarin wannan shiri mai suna Rayuwar Amina. Na san insha Allah zai ƙaratar da ni da ku gabaki ɗaya. Watan Hajiya karama a gidan nan ba karamar barazana ba ce ga siyasa ta da farin cikin wannan gida namu. Duk wani abu da zai taso a faɗin farfajiyar wurin nan, duk wata tattaunawa akan yarinyar nan ake. Yanzu ke wuyan kyari yayi kwarin da zaki tashi ki tsaya a gabana kina gaya mun bakakken maganganu irin haka? Ba wata matsala kawai a fito a gaya mana sai mu nemo babanmu. Haɗin kai da ake so a gidan nan kuma ba zai taɓa samuwa ba wallahi. Kasancewa ta karama a cikin ku shi ke nuna cewa ta fi ku rauni. It was a dark night in a small dusty deep in the countryside, untouched by the changing times, where the merciless age-old tradition. To yanzu ummu ne ma ya za ta yi. The lady is crying softly while her lips quivering with a deep passion. The violence to be shocked but still scarce. House of Top Multimedia brought you a new blockbuster movie, Rayuwar Amina. Ya kamata ku sani cewa ku dinnan ba daidai kuke da kowace irin yaya ba. Ku ƴaƴan sanata ne, sanata kuma mai daraja a wannan ƙasar. Ina mutuncin yake? Ina matsayin yake? Ranki nake so! Ana mun barazana da rayuwata. What become of Amina? What the garbage she have seen? What a anger she must fall in? Rayuwar Amina. Zan so ka bani ko da minti biyu ne kacal. Dukkanin wani bincike da tambayoyi da zaka yi ga kanan ga Hajiya ne. Mitin din da zaka je shine fi magana yarmu da ake yi yanzu. Siyasa ta ita ce manufata, siyasa ta ita ce tushe na. Daga wannan karan ka gama ta. The consequences must follow the back and the anger must tear the taker. Rayuwar Amina. Na ga ku cewa zan aikata da abin da kuke so. Da ka tabi shouting ne. Me yake nema ya faru da ni ne? Wallahi zan tsine maka albarka. Siyasan ma ta kika duniya ta guje ka. Rayuwar Amina. Producer Ayatullahi Tagi and directed by Abdullah Amdaz, the Excellency. Dan haka ake gona. Ina da kwanya. Rayuwar Amina. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare. Sai ku danna subscribe ku danna kararrawa domin kallon shirinmu da zarar mun saka muku shi. Hausa Top TV tana nan a YouTube channel ɗinmu.